Masu sauraro barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna kasar Hausa 24. Don wannan shine zuwanka na farko sai ka daure ka danna subscribe da kuma alamar kararrawa domin sanar da kai sababbin ayyukanmu da zarar mun dora. Masu sauraro kamar yadda kuke gani dai wannan shahararriyar 'yar TikTok din nan ce wato Murja Kunya, wanda ta shahara a shafin TikTok ta zama celebrity a wannan bangare, inda abubuwan da take yi ya saba wa dokokin wato jihar Kano, inda wasu malamai suka yi karanta, inda kuma hukumar 'yan sanda suka kama ta. A satin da ya gabata ne dai aka gurfanar da ita a gaban 'yan sanda, daga bisani aka ba da belinta, inda kuma a yau aka yi zaman shari'arta, inda kuma a yanzu haka an aike da ita gidan gyaran hali. Wato kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a filin hoki ta aike Murja Kunya gidan gyaran hali. Mai shari'a Abdullahi Halliru shine wanda ya gudanar da shari'ar, inda kuma ya aike da ita gidan gyaran hali, inda lauyan masu kara wato barista Abba sauran ɗinki ya karanta mata tuhume-tuhumen, inda ita kuma daga bisani ta karyata. Ana zarginta da zage-zage da kuma yi wa wato abokanta na TikTok din barazana iri-iri, wanda hakan ya saba da kuma shigar batsa da kuma maganganu na batsa, duka hakan sun saba wa shari'a musulunci. Ita dai Murja Kunya 'yar ƙauyen Kunya ce da ke local government ɗin Minjibir a jihar Kano, inda kuma take zaune a cikin birnin Kano wato a unguwar Hotoro, wato Hotoron Kudu, inda aka fi sani da Kawo. Wannan hukunci da aka yi wa Murja Kunya zai zama tamkar an tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro akan yadda 'yan mata ke yada badalarsu a shafukan na TikTok. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya shirye ta da ma shirye sauran masu gudanar da irin wannan ayyuka a shafin TikTok da ma dukkanin musulmi baki daya. Duka kuma da haka muka kawo ƙarshen wannan rahoto, sai wani lokaci za ku ji mu ɗauki da wani rahoton na daban. A madadin abokan aiki Awal da kuma Kabiru K+ ne da na gabatar, Adam nake ce da ku mu kasance cikin ƙoshin lafiya, sai mun haɗu da ku a wani sabon shirin. Wassalamu alaikum.